gwarzon mazan duniya. Sarkiya General wacce ne maza. Ga uban maza dodo kai ne uban maza cani. Ga jarumin maza Abdulrahman uban maza cani. Ga uban maza dodo mai sa maza gudu cani. Dodo masu jan kunne mai raba gardamar maza cani. Karfin bugun tama Cani. ba su ba gurin zama. Cani. Saki dan tsanka an gama. Yariyar ba su jan kunnuwa. Ko sun fi 3,000 nawa. Cani. Makiya sun sako wuta sai ga Allah ya sako ruwa cani. Ga uban maza dodo mai sa maza gudu cani. Dodo masu jan kunne mai raba gardamar maza cani. A ga uban maza dodo mai sa maza gudu cani. Dodon masu jan kunne mai raba gardamar maza cani. Ga uban maza dodo mai sa maza gudu cani. Dodo masu jan kunne mai raba gardamar maza cani. Zaki mai tanya maza gudu a uban ƙasa cani. Allah shi ke iko ga shugaban ƙasar Nijar. Sheri ne ruwan kacani shugaban ƙasar Nijar. Na titin burge maza wanda cikin ƙasa ba sa yi aiki ba. Ga uban maza dodo mai sa maza gudu cani. Dodo masu jan kunne mai raba gardamar maza cani. Jajirtaccen soja mai maganin maza cani. Mai toya maza fa ga zaki jarumin maza cani. Dodon turawa ko sun kai kungiya 1000 cani. Ko sun buga da kai su ne suka faɗi bangare wawa. Ga uban maza dodo mai sa maza gudu cani. Dodo masu jan kunne mai raba gardamar maza cani. Kai maganar ka an gama, Cani. waƙar ka na gama. Cani. Ina masu gardama, Cani. ruwa mai maganin fari. Cani. Mahasada ku zan bari, makiya Nijar sun bari. Cani. Ko na ce wuta wuta, ni ne na faɗi wuta wuta soja. Ga uban maza dodo mai sa maza gudu cani. Dodo masu jan kunne mai raba gardamar maza cani. Jika sarkin Abzin Maryam ce ta sani wakan nan. Babbar 'yar jarida masoyiya abun ka ce cani. Kuma shugabar haɗin kayan 'yan jarida na Amurka. Babbar masoyiya ce gun ka shugaban ƙasa cani. Ita ce ta ce da ni ɗan Hausa ka ba mu tambarin bomba. Hajiya Maryam Lawalli sarkin Abzin. Yan manya ga babbar 'yar jarida ta cikin talabijin ƙasa Nijar. Kuma shugabar haɗin kayan 'yan jarida Afirka fata. Sun masu shirye-shiryen Hausa Maryam tana gaba da Maryam Lawalli ɗan sarki. Jikar sarkin Abzin. Maryam Lawalli daidai. Godiya ta baba cani ga Maryam Lawalli ɗan sarki. Ɗan sarkin Abzin. Jikar sarkin Abzin. Ga uban maza dodo mai sa maza gudu cani. Dodo masu jan kunne mai raba gardamar maza cani. Zaki waka da tsoro cani. Kura firgita karne Cani. zaki karka ji tsoro. Ga musa baki sai da niwa. Cani. Sojojin mu na Nijar ni na san ba ku da tsoro. Ga sojojin mu na Nijar ba kwa cutar da mutane mu gani. Ga uban maza dodo mai sa maza gudu cani.
wannan ba. Zamba cikin aminci Abdurrahman ba zai yi wannan ba. Kai wawace asusun gwamnati Thani ba zai yi wannan ba. Shi ne kasa su zancen banga wayya ba zai yi wannan ba. Ga uban maza dodo mai sa maza gudu Thani. Dodo masu jan kunne mai raba gardamar maza Thani. Sojoji amman san ku ba ku jin tsoro. Dan yaki amman sai da bai gudu kwano. Mahasada sun shirya maku ba gano. Thani ya gane sun haɗa tono. Maƙiya ƙayya kuke muna hangen sashi. Sojoji kun shirya bindiga ɗauko sahar sashi. Ya guduwa da su ba jama sashi. Dodo sama da gudu Thani. Ikon Allah dama sun bi shawarar Thani. Sun amfana sun ji shawarar kwarai. Zaki ya wuce wurai. Rahmanu Thani. Janaral Abdurrahmanu Thani. Shawarar nan ta kabani ko tsohon can zai tunani. Idan na ga yana da rauni. Ga uban maza dodo mai sa maza gudu Thani. Dodo masu jan kunne mai raba gardamar maza Thani. Daga nan Thani ka san namijin maza ne. Ko da gani ya zarce irin su wani. Kai na cancanta lolabi tun asalinsa irin rago ne. Wa zai gyara soja mai kwana da yaki. Sun saba ganin bala'i. Maza dodo mai sa maza gudu Thani. Dodo masu jan kunne mai raba gardamar maza Thani. Ka tuno da Maryam ya sarki Allah taimake. Maryam lawal kan sarkin arzin amana. Babban yar jarida da cikin ƙasar nan. Babban gidan talabijin ƙasar nan ga su Maryam. Jikan ya sarkin abuzin ta yi ƙoƙari. Jikan ya sarkin abuzin Maryam fara. A shugaban yan jaridu masu yada harshen Hausa. Ƙasashen Afirka guda uku suna ganin girman ki. Masoyiya kun baba Thani kwarai muna gaishe. Zaki mai ganya mara guduwa uban ƙasa Thani. Allah shi ke iko ga shugaban ƙasar Nijar. Sheri ne duwan ka Thani shugaban ƙasar Nijar. Na ce kuke maza wanda cikin haka ba sa ya aikewa. Ga uban maza dodo mai sa maza gudu Thani. Dodo masu jan kunne mai raba gardamar maza Thani. Mai raba gardaman maza Thani.